Allah bashi warake. Allah ya tsuce ki. Al'amura duk sun dagule ranke dai. Wato dukkan kasashen nan na itare da kasashen nan da suke kusa da mu makwabtan mu. Babu inda ban bincika ba Allah ya taimake ki har ni da kaina. Allah bashi warake mun tutura yara da kuma harba da ma harba da yawancin jama'a dai haka akan ajiya ne mu garin da su. Danki dade hatta kasar sarki Asnas ya hada mu da mutane dakaru inda muka zaga kasashen sa na itare. Danki dade babu wani labari. Allah ya kuzo daya miki ne. Allah ya kuzo shi ke. Allah ya kuzo shi ke. Allah. An sarki kenan. Allah ya baki wurin gaje da Gidado. Allah ya taimake ki. Gidado ne moje. Ki bayani Gidado. Allah ya taimake ki. Ki bayani Gidado. Mun yi lifi siya. Tauraro da zuwa same ni a kan za mu zo ta ƙasa za mu je musulma. Inna lillahi. To mun je ƙasar na ce mai mu dawo wuce shi ba su dawo ba saboda maganar auren. Yanzu ma maganar da nake ga miki wallahi saboda wahalhalu da muka sha a can na cika ina da mutum shi kuma ya ce ba su dawo ba. A yanzu ma maganar da nake ga miki na can yana aiki a ƙarƙashin wata mata. Gida da ka ci amana gida ibiyani ibiyani wajen wannan mata gida ibiyani a ina yake aiki a karkashin wa wata mata ce me yake yi aikin sai da abinci abinci gida da ka ci amana Allah wajen wannan mata gida Allah ya tsuce ki wace kasa ce gida gida da wace kasa rike rike abinda nake so Allah ya tsuce ki a shirye da wakai an gama rike da mayaka an gama rike da maharba yau kowa a tsaye zai kwana a cikin gidan nan an gama rike gobe za mu sa kai umarnin ki ne ranki dai tashi tashi ka kasance a nan a tsaye za a kwana a gidan nan Munzo ne neman ɗanta Tauraro.
Tauraro waya na sani. Bari magaruba ce za ku ga tauraro. Taurari za ku gani da yawa. Wannan ma rainin wayo da gare ni hankali. Har cikin gida na? A zo neman wani yaro wai tauraro? In na san wani tauraro Allah ya tsine mu. Ko an tsane ni a garin nan ne ku ga yaro da kina ake so ai. Ban taba sanin wani yaro tauraro ba. Kuma ce aka ina tare yara a nan gida? Ba faɗa maka zo ba. Na zo neman ɗana ne tauraro. Allah ya baki nasara. Baki san daga inda nake ba, baki san ko ni wace ce ba. An ja wace ce wace ce. Kina ba ni ci, ko kina ban sha, ko kina ban sutura, ko ku a'a, kin ba ni inda na zauna. Kina mulu Rama Rama to Hatta Allah ya tsare ni gidada zai makariya zai sa wula kan kani a ci min mutunci zan ga da martabar gidan nan kana so in ji kunya abinda din na fada ya shiga ta nan ne ya fita ta nan to
na baka kwana biyu ka ƙara kwana uku ya zama kwana biyar a dalilin haka ma ka daina zuwa ka gaishe ni to ni na yake shawara duk duniyar nan maka ta mahaukaci ba wanda ya isa ya kauda wannan shawara da na yanke ba mai daga wannan shawara sai dai sarki mahaliccin ranar juma'a jibi zan yi gangami za a sa a yi taro a haɗu a ɗaura maka aure da kwakwa kwakwa don ta fi hankali ta fi natsuwa duk matan da suke gari na ɗanar tsohon da za a haɗa da ita sai kwakwa kwakwa ita ta fi natsuwa ga ayaba ga lemo ga inibi ga karas ga abarba amma da arsu wata za a ɗanin sai kwakwa haba baba kuma ba tashi alƙawari ne ba tashi don na baka lokacinka kwakwa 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 na san dole ne ba ya riga a ce ne ta zama a nan wajen su a gaskiya jiki na riga ya bani ya ce akwai wani abu wanda zai ƙarfi a wannan tattalin wannan wajen sai da wata wanda ba zan so ne ke mara rai su saboda haka kafin ya faru a ke so zan tafi zan je in ga wata sana'a ne amma na miki alƙawari ko ba jima ko ba da in dai da rai da lafiya to insha Allah in taɓa a hakan tunkanta kai ga batawa ga nika sakacin misu lokacin da zan dawo insha Allah zan da haɗu kuma magana ce ta wuri insha Allah ya haɗu gara rashin jin daɗi misu gaban yi kyau da a ce in tsaya kuma gaban ya lalace Ina mutu da aka ta. Sarki mutu ba na san ci da shaban ba. Ina mutu da aka ta. Sai aka ce kuma. Sai aka ce
ki zauna. To kin ga babu mutunci da ni da tarkata da jama'ata. Duk wanda izo in bai mun ba dole mu kore shi. Akwai mai gano nan a cikin su? Yes, abinda nake so da ke. Ki tashi ki je ki mutunci bane. Idan ba haka ba mun san kasa-kasa da kai nan gurin. Ki je ki mutunci bane a kasuwa. Customer sun fara zuwa. Wani an san masa wannan koshin wahala. Kina ta wahala da kai. Sha-sha-sha wuri. Akan saurayi? To an kafe wa dalibi mutunci a wannan zamanin? Eh? Sai ka dinga sa min ido ana sa min ido al'amura na ni ba shi da harkar wani wannan shine sa ido sana'ar ba yanzu ni za yi wakariya ni za ka yi wadara ni za ka yi wakariya eh na ka an wulakanta ni an muzanta ni eh to ina dana yi wallahi ba yaudara ba wallahi wannan bayan da nan ni da ni ba ta gayi nan mun kon gama da shi akan shi gidan sarki Allah ya kike kan motsa shi yawa shi yawa Jakadiya ta shiga. To, ran ke ne. Ni dai tun da na ga Jakadiya ta haɗa kayanta, ta kulle ta ce a gaskiya barin garin. Saboda tun da tauraro ya ɓata, ta ce tabbas ta zaɓi ba mu dai. Ni fa shi yasa fa lokacin da ta haɗa kayanta za ta tafi. Bayan da ban yi ba ta haƙura ta zauna ta ce ta wallahi ba za ta zauna ba saboda ita za a ɗora laifi a kama. Allah ya taimake ki. Ni za a haɗa kai da ita? A cuce ni Allah ya ba ashe zaman munafinci take yi a cikin gidan nan ban sani ba da ita za a cuce ni Allah ta isa ba kadiya da ba bakin yau take kullakun munafurci a cikin gidan nan ba ta isa ba ƙarya take kuma duk inda jakadiya ta shiga a doran duniyar nan za a kama min ita ta gudu ne ba ta tsira ba ita din banza Allah ya taimake ki ita din banza zan sa a kamo ta kuma zan yanke mata hukunci yanda ne yake wa Gidado haka zan yanke mata hukunci zancen banza Allah ya kuci zuciya ni zai yi wa munafinci a masarautata har ta kulle kayanta ta fita ni ba ta gaya min ba za a kamo min ita aldama da kadiya ba kin yau kake hada munafinci Allah ya baki Allah ya kuci zuciya ta kawo ki lafiya
Sauri, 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 a zo a ga gani.
Somalia. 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 To Somalia. Gidan wani abinci. Wata mata. Sunan wani abincin? Walima restaurant. Walima restaurant. To da wani suna yasa akan nasa? Eh, gaske ka dade, yace da ya canza sunan sa. Ya koma lami. Domin idan ka je kace kana neman tauraro, to ko raka samu nasa. Sai dai a ce lami. Eh, sai dai ba ka san shi da wannan suna ba. To ai ba lami din ya cancanta lami din amin jira ka ke jira ga biki nan lami din to zama mai kama ba eh gaskiya kamata ne gaskiya mu godiya miki abu godiya aiki sai kin ga sau kuma sai kin ga sau wannan bawo kallon ki da gani wato ne sai haka kike mana kullun kan cewa duk da dai ba mu da shi amma idan muka ga wani yana cikin wani hali idan yadda za mu yi taimaka masa to wannan bawon Allahn Allah ne hadari da shi a ta aiki kuma yana buƙatar taimako sosai to a ɗan zaman da muka yi da shi na fuskanci cewa yana da kamala da mutunci kuma na ɗan karance shi da alama zuciyarsa a tsarkake take yawwa kin san ci alama ƙarfi tana ga mai ƙiba kuma juma'a da za ta yi kyau laraba yawwa to gaskiya baba a garin nan ba shi da inda zai sa hadargarsa shi yasa na ce masa to ni dai ba wani bane amma dai Allah ya sa mana da ɗan gidanmu da ɗan ɗakin da muke zama shi yasa na zo baba idan kin amince zai zauna da mu a cikin gida ai ba ai da karanka na kamar da abin da ka kawo ai ba zan kuje shi ba ko shi ma ai ya zama dana na gode Allah ba ko mai yau saka da to ya sunanka me sunan na lami irin fulani da ne ai daga ganin sa ba eh fulani ne fulani ne da dan adama wannan ko ya ya ai ta kula da shi tashi ku faɗa ki kai shi tashi ko shaban bane shi na kare aje yaya wai idan na tafi karatun nan shekara biyu ba zan yi ba kuma bayan wai na shekara biyu nan idan fa kura ya samu kari ba kuma aka jar babanci ba wallahi mai martaba ba zai banne in dawo in ci gaba ba cha zai sai dai in zauna a garin ni ko ba in ci gida rabuwa da ku da zan yi shine ba na so wato gaskiya ka ban mamaki wato kana da damar da zaka yi karatu a ko ina kuma ka san cewa mu ka fi mu dama ya mahaifinka zai dauke ka dan kai karatu ya kai ka har Misira ai ko shekara 100 ne ni mai baka shawaran ne ka je ka zauna kai in ka tsaya a nan me za ka yi mu ka ka biya ta mu kuma an mun samu wannan dama ai za mu so mu tafi ne dan me bature wai yi waya ne dan fa irin wannan in ta tashi kai kiran mu mu kiran ka dan mu gaisa da juna eh haka ne amma ni ai baka gani ba ni san rai na fa na fushi in karatu na dan me yadda ku kuke zuwa makaranta ni ma irin azuwa ku biyo mu in biyo muku amma yanzu a dauke ni a kai ni har wani gari wata kasa ma ba ma kasar mu ba ai da ka ga da wannan ai ka gode wa Allah ni ma ina samu da mace da to wallahi ina da yaya to ni magana ga ta yaya ne amma na sakara gurin mutum na ne gaskiya ko ba ka ba ka san me yake faruwa yanzu nan muna tare ne martaba da harabaran da muke tsayawa sai ga ta tsakar gida ta wata mana alabishin mai karfi me faru ta san inda tauraro yake tauraro dina Somalia an ga tauraro wallahi ka ji abin da nake gaya ba dai dan wanda haka yake faɗa mun ba shine yi wallahi yanzu me martaba ya hada mutane fadawa da motoci za mu tunguma jibin nan mu a ji a taho da shi domin a zo a wara rana a yi bikin na a ɗauki sarauta nan a bashin huta da wannan cishe kuce da ake mana sai dai baki cikin babu kai ba kana sukuri na ka ji abin da nake gaya maka makarantar nan duk ta tsare mu komai amma babu komai ya haifar ciki na ne yadda mahaifinsu take nuna mahaifin mu shi ya koye mata da to yanzu Allah ubangiji ya bayyana garin da yake ya kamata yanzu mu tsungu ba mu ji gurbin martaba ni birnin ka baki da ta ba ni ba za ku je da ni ba tauraron nan ɗan uwana ne kin sani kuma yanzu an zo an gaya mana garin da yake saboda haka kuma kin san yadda mutane suke ɗauke mu a garin nan da yadda babu su take ta yi mana musiba idan ba nemo tauraron nan mu kai ba
muka dauki sarautar nan muka bashi a hannunsa hankalin ba zai kwanta ba bayan da nake ma hankalin ki kwanta samun aure ki kin san ke nake so ban taba canzawa ba kamar da kike sani ko ba ka ba to tauraron nan idan ba dauko sarautar nan muka yi maka bashi wallahi hankalin mu da kowa ba zai kwanta ba so aiki ya hakuri sati dai kawai sai wallahi gaskiya ba zan yi da ba sai dai wallahi ko fast kenan ko ka ko wallahi ka isa ba ya zan yi na fasa mai martaba ya riga ya gama shirye shirye an sa fadawa an aje motoci kuma garin nan ba wannan kasar bace wata kasar zamu shiga kuma kace na fasa kuma kin san dole da ina martaba zai tafi sai da ni ya wallahi ba sai a kin saka wallahi ka ni wannan magana ni ba mun san kan gani wa ni gaskiya gaskiya to abin da nake so yake kiyaye hakuri ni ba wata wacce zan gani na canza dada a san samun yaya cewa ki dauko take kake mutu ba dake kin san bana san rabu dake da minti daya kin san ganin ki da minti biyar shike yayin bakin ciki na sati guda so kin san dadi da zanyi ni aljuna wace dauka ni saki ma cikin tafi dake saboda ki kwantar da hankalin ki Allah ba wuce ni na ba dake yanzu kuma abin da nake so ne ki gane ko kafin mu da ki mun tsara tsaran muke da irin fatikan da zamu yi da awaye ki ina jin ma rabin kawai ki zan musa Allah wa Allah ko abin da za a ce ko wani wani zai ji takan dama mun je wurin sana'ata ki aka ce ba kyanin kana gida shi yasa muka biyo ki da inda yake to na ya lafiya ah abin da ke tafa da mu akwai yaro da muke nema amma muka samu labarin an ce yana wajen ki kuna tare to shine muka zo don Allah muke so a taimaka idan yana kusa ah mun zo mu tafi da shi wani yaro ne ni tara yara aka ce in ne a nan gidan haka kwanaki mata wata ba ta zo min nan ka tura zana neman wani yaro to wannan matar kike gani ai uwarsa ce Allah ya kawo mu farawo na a hannu Allah ya kawo mu dan da farata a hannu billahi lazi wannan ido na idan sa sai da uwar shi ta haifi wani billahi lazi ka ji na ransa a ce fiye da madan kana kenan butulu yaron nan yazo ne taimaka masa saboda Allah da Annabi bai da sana'a yi yazo yana neman aiki na bashi uku ice ba kone shi a gari daga bashi kudi ya je kasuwa ya mun ce fa ne shikenan ya kudan mun da kudi na shika gari da yan sanda ina neman sa ban gashi ba kuma ba zai wuce cikin garin nan ba amma ido na ido sai na daure sai na ga gadon sa a garin nan kai tun karanta shi ka sai na cika zan amsa ni dinnan ba da iya ci abin nan ne ga so ne ki dan ka abu san da kake tafi ki so kuma waya wani gida na ba kuka so kwanta da hankali ki ci dalilin da isa kike ga mun zo kike kalle mu sama da kasa abin mai kama da mutane banza to kuma in kin kula ki wata da dalili ba zuwa mutum ki kana banza wa to a saboda an ce yaron nan yana tare da ki shine yanzu da muke so mu ci shin yana nan din ne ko ba yana kawai abin da ke kawo to shine nake so in gaya maka barawo ne yaron ya zo ya ci arziki a gona na amince mai kina nufin baya ba kwata nake ba in san inda ya shiga ba ya mun da fara tabi mun da kudi na in ma hado ba ke kuka kai ka ba ko ne zo bude min ido a cikin gida na ba na tsoron kowa ba hukuma ba in ban danna hukuma a jarabe kiran gidan ki a kai ne shine ni cikin ku ne ba san ko da ba kici sai dai an ba ido nan gaba in ga baki sun zo ka san billahi lazi yo amma me ciye da ni a dole a daure ni ma in ma hada ba ki kuka ne shi ya tura ku dinai yo ba na tsoron kowa Ka in dai babu aiki ranar
kowa yana cikin gida ba zai fito ba sai ya zauna wanda rana aiki ce sai a samu ba matsala haka da mu zai mu dan gurgura din mu gani don samu da aika ga mun dan samu ba ka dinga fita ne ba ka da haka ake samu din ba ko ina ne ki ande yawa amma dai kai lami da kike shikenan din mu ji ka sai ba da sa'a kike ce mun gudu kai abin da ke ba da sa'a sai ka tafi No, I like what is that? Let's go down. Allah ya ƙara mahimmanci. Allah ya ƙara mahimmanci. Gashi nan sai ku canjo Allah sai a abu.